أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu a wannan waje mai albarka domin gudanar da wa'azi na goron sallah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya ba mu nasara, ya kuma ba mu taimako. Wanda muke jira shine malam wato ai Sheikh Nuhu Khalil, wanda ya kamata zai gabatar da karatu, wanda kuma na'ibi ne na ainihin Central Mosque Association. Allah ta'ala ya bashi nasara kuma ya bashi taimako, kuma ya bashi nasara, ya sa abin da zai karantar da mu ya amfane mu da mu masu sauraron da ainihin shi mai karantawan baki daya, kuma duk wanda suka ba da gudunmawa domin karatun nan, Allah ta'ala kai musu kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Allah ta'ala ka taimake mu baki daya, kuma ka ba mu sa'a, ka ba mu nasara. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نعمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokacin mai albarka, kuma wannan unguwa mai albarka, domin gabatar da wa'azin goron sallah. Kuma wannan wurin ba bakonmu ba ne, abin da za mu fada Ubangiji ta'ala ya samu fada mu da ke daidai, kuma ya amfani mu duniya da lahira. Azumukan da muka yi da ibadun da muka yi cikin watan Ramadan, Allah ya amsa mana shi. Allah ya sa mu cikin wanda aka yanta cikin wannan watan mai alfarma da ya wuce, kuma Allah ya kai mu Ramadan mai zuwa. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Karatunmu na yau shine musulmi ya zamanto yana bin Allah, bi mana ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Idan ya tsaya tsakanin shi da Allah, Allah zai tsaya masa. wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya yi san masa. saboda kan idan mutum yana so ya ci riba duniya da lahira,
ya tsaya da Allah subhanahu wa ta'ala, ya riki Allah gamgam. Sannan babban tsira kuma duniya da lahira shine musulmi ya bi koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai bi karantarwa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya taɓi duniya shi da lahirarsa, ba zai ci nasara nan duniya ba, kuma lahira kuma ba zai ci nasara ba. A cikin majalisar fir'auna akwai wani mutum, verse 41. Okay. Wato a cikin mulkin fir'auna yake, Allah ta'ala bai kira sunansa kai tsaye ba, sai da yana mishi lakabi da rajulun mu'min min kawmi fir'auna yaktumu imanahu, wani mutum mumini a cikin mutanen fir'auna yana ɓoye imaninsa ga fir'auna. Don haka wannan mutumin a lokacin da fir'auna yake kulle-kullen zai kashe annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan mutum ya jawo hankalinsu cewa za ku kashe mutum don ya ce Allah shine ubangijinsa, ku kyale shi mana, an gaskiya ne don kansa, in ƙarya ma yake yi ai abinda yake dawa kai zai samu shi. Don haka ya yi ta wa mutanensa nasiha. Daga baya sai ya ce wa ya komi mali ad'ukum ila najati tabi'unani ila na you can open Quran. Yana cewa ya ku mutane na, wato mali ad'ukum ila nagalar bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لك به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. cikin wazin wannan mutumin mai imani wanda ke ɓoye imaninsa ga fir'auna, a cikin majalisar mulkin fir'auna yake, fir'auna wanda ya zama babban kafiri, amma ga shi kadai tilo a majalisar fir'auna yake, mumini ne amma yana ɓoye imaninsa ga fir'auna, bai so fir'auna ya gane shi.
wannan ya nuna kenan mutumin kirki zai iya aiki a karkashin tafiri matukar yana da imaninsa, matukar ya sa abin da yake yi. Sai cewa ya kawo ya ku mutane na mali ad'ukum ilan najati, menene ni ina kiran ku zuwa ga tsira, ina jawo hankalinku zuwa ga hanyar tsira. An-najat anan shine aikin na biyayya, aikin kwarai, da'a ga Allah, bin dokokin Allah da bin umarnin annabawa, koyarwansu. Wannan ita ce najat, ita ce hanyar tsira, shi ne hanyar tilo na samun tsira duniya da lahira. Saboda shi yana kiransu ne su zo su bi Allah, su bi abin da annabi Musa alaihi salatu wassalam yake koyarwa. Amma wata dir'unani ilan nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Shine shirka da kuma al'isyan, sabawa umarnin Allah. Kaga kenan anyansu ba dai bane kenan. Shi yana kira zuwa ga hanyar tsira, su kuma suna halakar da shi, ya bi hanyar nasu. Tad'unani, kuna kiraye ni li'akfura billah, domin in kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ushriku bihi, kuma yi tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa li bi ilmun, abun da ban da wani masaniya game da shi, ba wani ilimi ingantacciya sahihin ilimi wanda yake nuna cewa a za a yi shirka da Allah. Kamar yadda Allah yake fadi a cikin wata sura daban cewa yanzu kuna gani akwai wani abun tarayya, abun bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله هاروني ماذا خلقوا من الأرض. أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. abin da sun dauko a cikin wancan ayan da ya karanta kenan, ituni bi kitabi min qabli hadha aw atharati min ilmin in kuntum sadiqin, ku zo mini da wani littafi kafin wannan alkur'anin, ko wani athar na ilimi, wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala, ko wani karantarwa na wani annabi a baya kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ke nuna cewa bayan Allah ko wani abin bauta babu. To shine wannan mutum yake ce da mutanensa, wa ushriku bihi ma laysa li bihi ilmun, in yi tare da abin da ban da wani ilimi tare game da shi.
saboda ubangiji subhanahu wata'ala bai taba amince tun asalin duniya, tun annabi adam har zuwa karshen duniya a bautawa wani kuma bayansa ba. Shi kadai ne abin bauta. wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. Allah nan fa huwa alladhi fis samai ilahun, shine ila abun bauta na gaskiya a sama, wa fil ardi ilahun, a kasa ma shine abun bauta na gaskiya. wa huwa al-alimul khabir, kuma Allah shine masani kuma shine mai bayar da labari don kiyama yayi. don haka kuna kiraye ni don yi wa Allah tarayya abin da ban da wani masani ya gama da shi. wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, alhali ni ina kirayenku ku zo ku bi Allah wanda yake al-aziz, mabuwayi buwaye ba abin da yake rinjayensa. wallahu ghalibu ala amrihi, Allah shine marin jaya kan al'amarinsa, kuma al-ghaffar, kuma mai yin gafara, mai tuba ga duk wanda ya nemi tubarsa. don haka ba zan bi abin da kuka kira zuwa gare shi ba. na'am. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. La jarama, sai cika cewa babu shakka, babu makawa, babu komai, babu laifi, da'una na ilai, annama ta da'una ni ilai, abinda kuke kiraye ni zuwa gare shi fa laisa lahu da'awata fi duniya, ba ainihin kira bane nan duniya. kenan wannan da'awar ba ta da wurin zama a nan duniya, wala fil akira, aka ma a lahira ma ba ta da wurin zama. wa anna maraddana ila Allah, kuma lalle makoman majuyanmu zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. wa anna al-musrifina hum ashabun nar, kuma lalle mabarnata su ne ainihin wuta. sai ce musu me فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. سيتي دسو فستذكرون ما أقول لكم، nan gaba za ku tuna da abin da nake gaya muku tun daga nan duniya, tun daga mutuwa har zuwa kabari, har zuwa tashin kabari. to mutane za su wasu cewa lallai wazukan da ake musu gaskiya ne, amma lokacin ba ta da amfani. duk wanda bai rikici gaskiya tun yanzu ba, to ba lokacin da gaskiya yake masa amfani. shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana karban tuban bawa matuƙar ransa bai zo ga gargara ba. rai ya zo gargara shine lokacin da rai ya zo hulkum, rai ya zo makoshi. falaula idza balagatil hulkum, ko kuma kalla idza balagatit taraki, wakila man raqa wa zanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhil masaq
falaula idza balagat al-hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Duk wayannan lokacin da rai ya riga ya zo zai fita kenan, ta lokacin fatatadhkuruna ma aqulu lakum, za ku ainihin tuna game da abin da nake gaya muku in ji shi. Don haka wa ufawwidu amri ila Allah, ni na mai da al'amari na zuwa ga Allah, fata na duk kaunana duka zuwa ga Allah ne, a gare shi nake neman tsira ba wajen ku ba. Don haka ya zama wajibi musulmi kullum ana tunatar da mu game da ainihin mayar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dagaro da Allah subhanahu wa ta'ala, mika wuya gaba daya ga dokokin Allah, sannan tare da mayar da ibada gaba daya zuwa ga karantarwa annabawan Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabinmu, annabin karshe kenan, wanda daga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wani manzo ne zai zo bayan annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine karshe, shine khatimin nabiyyin, shine karshen annabawa, to balle ma manzanni. Shi yasa da ayan ya zo, da an ce shine karshen manzanni, za ta yi iya samun annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To annabawan ma manzon Allah shine cikamakinsu. Don haka tun daga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sakon da Allah yake so ya yi sarwa duniya, mission na Allah subhanahu wa ta'ala, bai kare ba sai kan annabi Muhammad. Saka sakon daga Ubangiji zuwa bayi, wanda Allah yake so ya yi sarwa bayinsa, to ta tike daga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum fa zai gane wannan ba sai lokacin da ya bar duniyan nan, ko zai bar duniya, lokacin bar shi duniya ya yi, zai shiga nadama. A lokacin da nadama ba zai amfani shi ba, shine fasatazkuruna ma aqulu lakum, abinda nake gaya muku, abubuwan da ake karantar da mu, to da sannu fa za ku gane, za ku wasu. Lalle Allah mai gani ne game da bayinsa, duk abin da bayi suke aikatawa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganinsa, kuma akan aka zai musu sakaya ran tashin kiyama. Don haka ya ta kira mutanensa zuwa ga tsira, ya ta jan hankalinsu cewa abinda annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi din nan fa shine daidai, abinda Fir'auna da mutanensa suke kai to bata ne, amma suka yi yunkurin su kashe shi bayan ya bayyana ga Fir'auna cewa lalle wannan fa ba tare da shi yake ba, ya sa a nemo shi ya kashe. sai Allah ya ce فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. فوقاه الله سيئات ما مكروا. sai Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi daga miyagun makircinsu da suka kulla a kansa.
Allah ya kubutar daga wannan kisan, Allah ya tsiratar da shi. Kaga wannan me yake nunawa? Duk wanda zai yi domin Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai tsaya masa, Allah zai kare shi daga kowane irin sharri, daga kowane irin makirci, daga kowane irin tanji da za a kansa. In dai za ka yi tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai kare ka. Ibada ka yi shi tsakaninka da Allah, ka yi shi don Allah, ka yi shi akan natsuwa da kwanciyar hankali. Kar ka yi addini don a gan kana yi, a ka yi shi domin ibada. Allah ne ya sa ka yi, yana kallon ka. Shi ne mana a isan, an ta'abuda Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kai kana ganin Allah. To in ka kasance kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. To haka kowane ibada Allah ke so a yi. Inna Allah ma'al ladhina takaw wal ladhina hum muhsinun. Allah lalle yana tare da masu takawa, masu yi domin sa, masu kare kansu daga ainihin azabar Allah. Su ne wanda suke masu takawan nan, su ne wanda suke kyautata, suke yi isani, suke yi wa Allah ibada kamar suna ganinsa, ko da ba su ganinsa shi yana ganinsu. Kamar ka sa mutum aiki ne, ga ka tsaya ka zura mashi ido kana kallon yadda yin aikin, ko ka sa yaronka aiki yana yi amma kai kuma kana tsaye kana kallonsa, kaga zai yi wannan aikin da kyau, ba zai amaja ba. To aka aikin ibada yake. Kai Allah ya sa ka aiki, ya sa ka bauta masa a matsayinka na bawansa. Kai baka ganinsa, amma shi Allah yana kallon ka, yana ganin ka duk abin da kake yi. Don haka sai Allah ya kare shi daga makircin da suka tanada. Wa haka bi ali fir'auna su al'azab, sai mummunar azaba ya tabbata ga mutanen fir'auna, azaban na duniya da azaban lahira. A nan duniya fir'auna da mutanensa Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, nan suka halaka. A cikin ruwa suka Allah ya murkushe su. Don haka bayan mutuwan kuma fa, sala ya ce annaru yuraduna alaiha, النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم القيامة ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. ذاك bayan mutuwan da ya yi da jama'arsa, Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, su suka halaka. Shi fir'auna kuma Allah ya alkawari gangan jikinsa zai fitar da shi fili don ya zama aya ga mutane. Sale ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan, wani irin wuta ne ake bijiro a kanta, a kan rayukansu, safiya da marice, so biyu a wuni kenan. A gitta musu safiya, can marice kuma a suke gitta musu. Rayukansu suna ainihin ɗauke a cikin ainihin a tukunan tsuntsaye bakake kirin, suke kawo su cikin wuta, ake gitta musu wuta. Saɓanin rayukan shahidai, su shahidai mummune wanda suka mutu wajen daukar mara Allah, wajen jihadi suka yi shahada,
su kuma tsuntsaye ne kore suke dauke da rayukansu zuwa gidan aljanna, ake ciyar da su ga cikin gidan abincin aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbata daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma rayukan kafirai su kuma baki suna cikin ainihin cikunan tsuntsaye bakake, kamar yadda mai tafsirin Aisar ya fada cikin karkashin wannan aya. Ana gitta musu wuta safiya da marice. Wannan ya nuna kenan a cikin kabari kenan, a cikin barzahu, azaban kabari kenan. Sala ya ce wa yawma taqumu sa'a, wa yawma taqumu sa'at, ranan da alkiyama za ta tsayu kuma. Sala ya ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ta ku shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba fiye da wancan da ake gitta musu safiya da marci a cikin kabari. Wannan ya nuna akwai azaba cikin kabari kenan. Allah ce wuta ake gittawa mutanen safiya da marci a nan duniyan kenan na kabari. Bayan mutuwa ake azabtar da rayukansu a cikin barzahu, sannan idan kiyama ya tsayo an yanke hukunci, sa ce a shigar da mutanen fir'auna azaba mafi tsanani fiye da wancan ainihin wanda suka sha kabari. ulanuziqannahum azabal adna إنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. الزام دندنا مسو عذاب وندي يكي مفي كرمي ba babban azaba ba tuku, domin babban azaba shine azaban lahira, amma azaban kabari karami ne akan azaban lahira. Ko kuma azabar duniya wanda Allah yake yi wa al'umma don a koma zuwa ga Allah, shi wannan kuma wa'azi ne kafin a kai ga na kabarin, kafin a kai ga na lahira bayan hukunci. Azaban da Allah yake yi a nan duniya wannan wa'azi ne don mutane su tuba ne kuma zuwa ga Allah. Talauci azaba ne, rashin zaman lafiya azaba ne, fari azaba ne, sun yunwa kenan da sauransu, annoba da sauransu. Wayannan kananan azabobi ne irin ta duniya, wanda Allah yana yin shi ne domin ya zama wa'azi. Idan an yi muku kuka waiga, kuka yi tunani, kuka tuba, kuka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya janye wannan azaba. In an yi muku ne na rashin zaman lafiya ne, sai zaman lafiya ya dawo. In an yi shi ne nan yunwa ne, sai a janye yunwan, sai koshi ya zo. In na talauci ne, sai a janye talauci, sai wadata ya zo. Amma a lokacin da mutane Allah subhanahu wata'ala, to Allah kan musu azaba, amma azaban don ya zama musu wa'azi don su koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من الله من دونه من وال.
sai ubangiji subhanahu wataala yace inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah lalle Allah baya canza abu da ke ga mutane, system da mutane suke kai, ko ni'ima ko wahala ko zaman lafiya ko akashinsa, Allah ba zai canza shi ba akan mutane, har sai mutane sun canza da kansu, to sai Allah ya canza. Kenan kowane abu yana da sharadi kenan, to da zarar an kaucewa sharadin sai sabanin aka yi zo. Don haka da mutane suna cikin ni'imansu, suna cikin zaman lafiyansu, an kaji su a kwance, komai nasu daidai, Allah ba zai kawo musu sabanin aka ba sai lokacin da suka canza. Idan muka kafir cewa ni'imar Allah, sai Allah ya kawo azaba, kamar yadda ya faru ga wata alkarya. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها اللباس الجوع والخوف فأذاقه الله فأذاق مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يقذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعدي وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله أكبر. idan Allah ya tsaya muku ya taimake ku, to ba mai rinjayar ku. In Allah ya ba ku tsaro, ba wanda ya sai karya wannan tsaro. Haka kuma idan Allah ya kyale ku, waye wannan da zai ba ku kariya bayan Allah din subhanahu wataala? Babu. Su jami'an tsaro da kuke ganin su ne za su iya kare ku, su wa zai kare su? Kai rai da kake da shi ba shine ransu ba? Shine duk ranku dai ne. Ashe kenan mai bada kariya shine Allah subhanahu wataala. Allah shi ne ke bada tsaro. In Allah ya baku tsaro, ba wanda ya sai karya wannan tsaro. Kuma Allah ba zai baku tsaro ba sai kun bi dokokin Allah subhanahu wataala. Ga abin da ya faru ga wannan alkarya, kamar da Allah ke cewa Allah bai canza mulki ga mutane har sai mutane sun canza ga mulki ga tare da su. Don haka mu bi dokokin Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bukace mu. Sannan duk wanda muka yi kuskure mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Allah yana son masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana son masu tuba fiye da mutumin da a dabbansa ya bata a Sahara kuma ya zai tsinto shi ya same shi, ko kuma mutumin da ya dade yana neman aihuwa bai samu ba sai ga wata rana ya samu aihuwa. Zai farin ciki ko zai farin ciki ba? To Allah ya yi farin ciki da mutumin da ya tuba daga zunubi fiye da irin farin cikin da irin wannan mutumin zai yi. Allah ya kare mu. Don haka kullum mu ringa yin tuba, muna yin istighfari, muna komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Har yanzu
muna kan ainihin maganan mutanen fir'auna, wannan mutumin bayan Allah ya kare shi daga ainihin makircinsu, sannan su kuma Allah kuma ya halakar da fir'auna da mutanensa a cikin ainihin ruwa, sannan na yi musu azaba safiya da marici a cikin kabari, sannan dan kiyama ya yi iz ya tahajjuna fin nar. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. Allah ce wa iz yatahajjuna fin nari, lokacin da suke ainihin husuma suke jayayya, yan wuta kenan. Allah ya kare mu daga mutanen wuta. A cikin wuta yaqulu du'afa, masu rauni mabiya kenan kananan, suna cewa lilladina istakbaru ga manyan shugabanninsu, inna kunna lakum taba'an, ai ku ne muka bi a duniya, ku ka shelanta mana akidunku wanda ba na gaskiya ba, batacciyar akida, hanyoyi wanda ya saba wa hanyoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun tallata mana shi a duniya, kuma mun bi ku akan haka. fa'ala antum gununa anna nasiba minan nar, ba za ku yi ainihin wadata mana wani yanki na wuta ba, bi mana ba za ku yi tunkude mana wani abu na wuta ba. Kenan suna nemar tun da muka bi a duniya, to bai kamata azaba mu da naku ya zama ɗaya ba, ko kuma yadda kuka tallata mana ainihin akidunku a duniya muka bi, to ai yau kuma ya kamata ainihi ku dauke mana wani bangare na azaba da muke kai. wani amsa za su ba su? وقال الذين لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. وقال الذين لخزنة جهنم وقال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين استكبروا bayan kananan mabiya suka ce ma shugabanninsu ko malumansu ko sarakunansu da suka bi akan bata cewa su dauke musu wani yanki na azaba mana, su kuma sai manyan su ce ai dukkan mu gama cikin wutan, ku kuna cikin wuta, mu ma muna cikin wuta, wani irin kariya zamu yi muku yau? Alhali kad hakama bainal ibad, alhali a hakika Allah ya riga ya hukunta tsakanin bayi, an riga an gama hukunci ga yan aljanna suna cikin aljanna, yan wuta suna cikin wuta. Ai wannan hiwon bayan hari kenan, ai bakin alkalami ya riga ya bushe, an riga yin hukunci tsakanin mutane. Don haka maganin wannan shi ne mutum ya ji tsoron Allah, da mai bi da mabiya kowa su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ku daina tallatawa mutane akidun wanda ba na gaskiya ba. Duk ababen da kun san ba shi da asali a cikin littafin Allah, ba shi da asali a cikin hadisan annabi Muhammad
ku daina ɗora mutane a kansa. Babu abin da manzon Allah bai karantar da al'umma ba, hatta yadda ake tsuguna a yi kashi. In akwai babin kashi a cikin littafin musulunci, ashe wannan ya nuna kenan babu abin da musulunci ya bari. Kagan da ra'ayi za a bi za ta kashi ma abin banza. Ashe akwai yadda Allah yake so kenan a yi kashin kenan. Kaga za abin banza ne ko fitar da shi za a yi ko, da yadda za a tsuguna a yi fitari. Ashe abubuwan da muke gani ba komai ba, a musulunci ya tabo shi. Kaga wannan ma ya kamata a hankali mutum ya yi tunani. In ar cikin abin da annabi Muhammad ya koyar akwai yadda za musulmi zai fitar da bayan gari ko kuma datti a jikinsa wanda yake gani ma waste product ne, ashe kenan sauran abubuwa su suka fi dacewa kenan ya zo a cikin karantarwa musulunci. Wannan ya nuna kenan ashe babu abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bari bai taba ba. Balle yadda ake sallah, balle yadda ake wankan gawa, balle yadda ake binne gawa, balle komai. Duka akwai shirarwa annabi Muhammad kai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani babban malami Ibn Qayyim zai ya littafi game da shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayi wa littafin zuna guziri ga makoma. Guzirin musulmi zuwa makomansa lahira wallahi shine ya bi shiryarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da zara ka kaucewa wannan shiryarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ka yi wa kanka guzirin zuwa lahira ba. Don haka addinin musulunci bayan shi da ra'ayi. Don haka yana cewa ai dukkan ga muna cikin wuta, ubangiji ya riga ya yi hukun tsakanin mutane, sai wanda suke cikin wuta kuma suna gaya wa malayaku da suke tsaron wutan cewa su sausata musu azaba. وقال الذين لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ما شاء الله الله أكبر. Allah ya ce wa qala allazina fi nari, wanda suke cikin wuta, yan wuta kenan, suna cewa ainihin masu tsaron jahannama malaku, udhu rabbakum, ku kiraye ubangijinku, yukhaffif anna yawma min al'azab, sassauta mana wato wani wuni mana na azaba. A lahira dai babu wuni, babu dare, amma suna nufin
ai gwargwadon irin wunin duniya a ce an doki wata rana kawai complete an doke mana azaba mana ku roke mana ubangijinku. Wannan ranar alkiyama kowa ta kansa ne, kowa ta kansa ne. Dogaro ga Allah wajibi ne ga duk wanda yake son ya samu sauƙi a wannan rayuwa tasa ta duniya, sa'an nan kuma ya samu tsira ranar gobe kiyama. Don haka ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa iza azamta fatawakkal ala Allah, ko inna Allah basirun, haka ne, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan kai azama kai himma za ka yi wani aiki na lada, wani aiki nagartacce, wani abu wanda yake mai amfani, za ka ɗoro a kan karantarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lallai Allah yana son masu dogaro da shi. Abubuwanmu da yawa idan muka fara ba ma samu mu kai gaci ne saboda ƙarancin dogaronmu ga Allah maɗaukakin sarki. Ƙarancin dogaro ga Allah. Amma mutum ya yarda Allah zai iya yi masa, zai iya tsaya masa. Ku dubi shi wannan mu'minu ali fir'auna da malam ya bamu labarinsa mana, ba dogaro ya yi ga Allah ba? Har a cikin fadan fir'auna ya fito ya nuna imaninsa, da yana ɓoyewa. A dogara ga Allah, kuma daga ƙarshe duk makirce-makircen da suka shirya masa shikenan ya tsallake waɗannan makirce-makirce ɗin. Wallahi duk wanda ya yarda Allah zai masa, Allah zai yi. A ko meye in dai na alkhairi ne ka gwada ka gani. Ga gwada ka gani. Don haka ne Allah madaukakin sarki a wata ayan yake cewa wata wakkal alal hayyil ladhi la yamutu, ko ka dogara da rayayyen nan da baya mutuwa. Waye rayayyen da baya mutuwa? Allah. Na? Za ka ba mu wannan ayan ne cikakken ta? وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا. التكبير. كاغا آير كينان وتوكل على الحي الذي لا يموت. Ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa, ko? Wasabbih bihamdi rabbik, ko? Ka yi tasbihi da godiya da yabo ga Ubangijinka, ko? Wasabbih bihamdi rabbik, bihamdihi, ko? A takaice dogaro ga Allah da malam ya nuna mana al'amari ne mai girman gaske. Al'amari ne mai girman gaske.
daman abin da ya kamata a ce an samu musulmi a kai kenan. Ni na yarda da Allah zai iya yi mun duk musulmi akan abin da ya kamata a same shi kenan. A'a, karkace shi akan wani abu na addini, hatta abubuwa na rayuwanka shi ma in ka dogara ga Allah shi ma addinin ne, shi ma addinin ne. Sai ka ga al'amuranka yana tafiya cikin sauƙi, arziki ne ka yarda Allah zai yi maka. Daka idan ka yarda Allah zai yi maka, ba ruwanka da tunanin ka je ka shiga yahu yahu, ko ba haka ba ne? Ka shiga yahu yahu, ka je ka cuci mutane, ƙarshe an je an titsiye ka ayyukanka a lahira. Daman ba wani ayyuka 'yan yahu suke yi ba na shiga aljanna, suna yi ne? To ɗan wanda suka yi ɗin an titsiye su bai iya biyan 500 ba da suka zalunci wani. Ga dubbai, kuma dubban da aka same su an je an kashe su a banza, a hotel ne, a wata tsiyar ne, a shaye-shaye ne. Ga waɗanda kuma suka dogara ga Allah suna zaune lafiya, kuma rayuwarsu na ci gaba da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Ko ba haka ba ne? Haka wanda ya dogara ga Allah ya yarda Allah yana masa, to ba ruwansa da ya je ya shiga Yahoo Plus. Kaga daman sai mutum yana Yahoo ɗin tukuna ai, za a ce to yanzu ai ga wata 'yar hanya kuma. In kana son samun ka ya ƙaru sai ka shiga Yahoo Plus. Ai turawa ne ai muke ɗan yi masu dabara kawai, muna aika masu hotuna na kaza da kaza, mu roɗe su har su turo mana kuɗi. Turawan kuna tsammanin ba su san abin da suke yi ba? Jan ku ne suke yi kaɗan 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 har su kai ku inda ba za ku iya fita ba. Wallahi sun sani sarai. Kun kama hanyar bata, yauwa daman abin da nake so ku bata shine kun saki Allah, kun kama shedan, shikenan. Shedan ko ranar gobe kiyama mai zai faɗa wa mutanensa a wuta? 'Yan wuta gaba ɗaya sun taru sun ce to shedan kai ka jawo mana duk wannan hali da muka samu a kanmu, muka samu kanmu a ciki, kai ka jawo mana. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, ko inna Allah wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allah wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adakum fa akhlaftukum وما كان لي عليهم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبلي. نعم التكبير. وقال الشيطان لما قضي الأمر،
shaidan zai faɗa yayin da aka hukunta al'amari. 'Yan aljanna suna aljanna, ɗazu malam ya gaya mana, 'yan wuta suna wuta. Zai ce wa taron 'yan wuta, inna allaha wa'adakum wa'adal haqqi, lallai Allah ya maku alƙawari na gaskiya, fa wa'adtukum, ni kuma sai na maku alƙawari na ƙarya, fa akhlaftukum, sai na sa ku kuka saba ma alƙawarin da Allah ya yi. An gane ko? Sai menene? Fala talumuni ko? Wa ma kana liya alaikum min sultanin, ba ni da wani iko ƙarfi da na yi amfani da shi na jaku na sa ku kuka saba ma Allah, ba da ƙarfi ba ne. Duk 'yan aljannan nan ba wanda ban je na kira shi zo ka bi ni ba, su da suka kina yaya na iya da su. Ha? Fala talumuni wa lumu illa an da'autukum fastajabtum li ko, kiran ku kawai nayi sai kuka amsa. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku kawai. An gane ko? Da aka bude wani laya sai aka ga abinda mai layan ya rubuta a ciki kenan. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kaga shi ya yadda shine shedan din. An gane ko? Su kuma masu ɗaura layu su ne 'yan wutan. Wala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba zan ainihin zarge ku ba. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma kar ku zarge ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, shirkan da kuka mun ma yanzu bana so, na kafirce masa ba ruwana. An gane ko? Bima ashraktumuni min qabl. Na'am? Inna zalimina lahum azabun alim, lallai azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi in ji Allah. Kaga zaluntan kai ne. To yanzu akwai wani jawabi da za a yi ya tada hankalin ɗan adam da ya wuce wannan jawabi na shaidan? An yi masa biyayyan, an yi yahu ɗin, wasu ma sun shiga yahu plus, wasu ma ƙungiyan asirin ne suka shiga gadan-gadan, sun ba da uwa, sun ba da uba, sun ba da ɗa, sun ba da mata, kowa ya ƙare a dangi. Wata rana mun shiga mota na ji wasu inyamurai suna taɗi, wani ɗan ƙwallo inyamuri ne, duk danginsu ya bada, yanzu saura shi kaɗai tallin tak. Ire-irensu ne an zo, to yanzu shekarun da aka ɗiba maka ya ƙare fa, ko ka kawo ko kuma ka tafi. Ce to gaskiya yanzu dai dangina sun ƙare, to ya za a yi? To ka kawo rayukan mutane 10. Sai ya shiga mota, ya sha giya, ya rage kwalba a ciki, ya zo ya doshi jama'a kawai, ya tada mutane da yawa. Shi dai ya tsira a ƙara masa shekara 3 ko 4 ko 5. Ba sharrin ba kenan? Kuna ganin 'yan yahu suna wani kariko ne? Ku je ku tambayi waɗanda suka fara yi a yanyaɗin nan, a ƙirga maku yawan waɗanda sun riga tuni sun tafi lahira. Don haka mutum ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sunnansa ne zai bi, abin da ya karantar zai bi, ba shiririta ba.
a lahira ba wanda zai ceci wani ya zo ya ce kai zo ga lada guda ɗaya ko kawo min zunubin ka ɗaya in ɗauke, babu wannan. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi daidai ɗinmu. Malam da ya mana wannan wa'azi Allah ya saka masa da alkhairi. Haka to ba komai. Ba mu sani ba ko za a samu masu tambayoyi. Ga malam da ya wa'azi yana sauraro, kafin nan kuma sai mu miƙa ma mai yin mana addu'a ya mana addu'a. Wa alaikum assalam. Maganan gaida na gaba ko iyaye ne ko malami ne ko menene a tsuguna shi ne yake tambaya a kai. Malam kai ne da ka amsa. To abinda malamai suke cewa a nan shi ne, idan babba yana zaune ka zauna ka gaishe shi, kar ka zo ka tsaya masa a kai kana gaishe shi. Wannan ba karantarwan sunna ba fa. An gane ko? In yana tsaye ka gaishe shi a tsaye, in ya miƙo maka hannu sai ka karɓa, in bai miƙa maka ba kar ka fara miƙa wa babba hannu. Wannan shine karantarwan sunna. An gane? Kun san akwai rahama, akwai yafe zunubai a tsakanin waɗanda suka haɗa hannu suna gaisawa. Ina fata ana fahimtar wannan. Allah ya karbi daidai ɗinmu, Allah ya ba mu dacewa. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Za a ce wanda ya samu karuwa ne zuwa sa mata zama cikin addu'a ko wani zai nemi shi a shi. A'a, gaskiya abin da ya fi kusa da sunna shine a sanar da mutane cewa wane ya samu karuwa, ɗa namiji ya sa masa suna wane, ko ya mace ya sa mata suna wanci, yana neman kowa ya taya shi addu'a. Wannan shine abin da ya fi kusa da sunna. An gane ko? Me yasa? Saboda hakan ɗin an sauƙaƙe ma shi wannan ne, shi wanda aka masa haihuwa, abin da ya kawo an rarraba ma yara a wurin shi kenan. In ma bai samu ya kawo ba, a yi masa addu'a. Ina fata ana fahimtar wannan. Wannan shine gaskiya, amma wani ya miƙe yana addu'a ana ce amin, to wannan bai yi ba. An gane ko? Ba laifi bane in wani yana wa'azi a daidai lokacin, in ya gama ya daɗa sawa a addu'a, in mutanen wurin sun ce amin, wannan ba laifi ba. Wannan addu'a ne na bayan an gama karatu, ko ba haka bane? Allah ya ba mu dacewa. Wa alaikum assalam. Misali kamar wajen gaisuwan, Na'am. sai mutum ce maka bai zauna da nufin maka bauta ba, a ƙara maka ne bayani wajen wani ce maka ai ba da niyyar bauta ba ya zauna bai ya gaishe kan ba da nufin bautan a zuciyarsa. Kuma sannan abu ne biyu wajen masu sa taka wannan sai ce maka ya samu domin ya sauka har ƙasar nan ba da nufin isilanci ba, ko girman kai ko ayyuka kabarin su wasu. Ai ƙarin bayani a kwanci kan suna da A takaice, idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar cewa ga yadda za a yi abu,
yanzu ko da niyya ko ba niyya idan ka saba ma wannan tsarin to ka saba wa sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane? فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, haka Allah ya faɗa, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba ma umarnin Allah wa ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su guji kar wata musiba ta shafe su ko azaba mai raɗaɗi ya sauka a kansu. A nan ba wani maganar niyya. An gane ko? Tun da ka saba wa sunnan annabi kan yanzu kai kake nuna mana cewa kai ba niyyanka ba kenan, amma a zahiri niyyarka kenan. Tun da saba wa annabi ɗin ai mummunan laifi ne. Haka wanda ya take kafan wandonsa, annabi ya ce duk abin da ya ƙasa da idanuwan sawu yana cikin wuta, sai ka ce kai ai ba kayi niyan girman kai ba ne. A cikin wannan hadisin akwai girman kai, akwai maganan girman kai a ciki? Sai dai ka samu a sharhan malamai, amma hadisin bai kawo maganan girman kai ba. Ko ka samu a wasu hadisan man jarra saubahu khuyala kaza da kaza ko? Amma dai wannan ya ce duk wanda wandansa ya wuce idon sawu, abin da ya wuce din yana cikin wuta. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu ko a duniya ne aka zo aka sa wuta da maka daga ƙasan wando, ana jiran sai bakin iya wurin ya ƙone. Kuma ka tsaya kar ka yi gizau, sai wutan ya wuce idon sawunka tukuna, ya bakin wandon ya ƙone zuwa abin nan sai a murkushe. Kaga babu wannan maganan. In mutum zai bi karantarwan annabi ya bi, in ko ba zai bi ba to shi kenan, malaman sunna dai sun karantar da mu, ya rage namu. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Wanda ya tambaya ɗaya za a bar shi ya ƙara kuwa? Na'am? Ga wasu biyu. Na'am. Na'am. Me zai hana? Shi kafiri ba yana da zunubai ba? Sai a ɗebo a lafta masa. Shikenan, in bai da lada ai yana da zunubi. Duk wanda ya cuci kafiri a ranar gobe kiyama sai a ɗebo zunuban kafirin sai a lafta masa. Kaga rage masa zunuban nan da kai zai rage masa zafin azaba. Ko ba haka ba ne? Da kar mutum ya ce don ya je ya cuci kafiri wai ya tsira. Ina wanda in ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah zai amsa saboda ka cuce shi? Allah fa yace yake cewa wa ma du'a'ul kafirina illa fi tabab, ko? Amma kuma in ka cuce shi yayi addu'a Allah zai karba. Ka gani? Wa alaikum salam. Idan zai mai a'a sai ya fara yi kansa, abin da ya samu kuma ya yi ma iyayensa. An gane? Ya dogara ga Allah cewa zai iya yi ma iyayen, ya yi ma kansa, ya yi ma iyayensa. Ina fata an fahimci wannan. Da kai da mutum da shi da iyayensa waye aka san zai riga mutuwa? In shi ya mutu
su kuma suna iya samun arziki daga baya su ta yi kansu, ko ba haka ba ne? Amma a shari'a ma an yadda su da su masa, amma shi kuma ko sun mutu yana iya yi masu kuma Allah ya karba. Don haka farko mutum kansa ne, ko aikin hajji ne kansa, sa'an nan kuma ya biyo da iyayensa. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Me zai hana ya abin nan ma yanzu uwa ta zama wani irin special dangane da ɗanta. In ta masa addu'an alkhairi na iya samunsa, in ta masa mummuna matuƙar ya ci haƙƙinta ne, ya saba mata ne, na iya kama shi. An gane? Ai ba duka umum ne yake zamanto umum ba, ana iya samun takhsis. Ina fata an fahimci wannan. Zai iya nema mana, ai ita yanzu special something ne a wurinsa, kamar yadda wajibi ne ya mata addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ya shirye ta, Allah ya yi kaza, ya mata kaza. An gane? Allah ya taimake mu, tun da dai ka ɗaga hannu dai lokaci ya riga da ya tafi, ka yi kuma ka yi tambaya na farko. Na'am? Za ka ɗan yi jawabi ba? Na'am. Ok, zaman makoki. Zaman makoki al'ada ne kawai. A shari'ar musulunci ba za ka samu zaman makoki irin yadda ake yin sannan ba. Kawai in an yi maka mutuwa shikenan ka kama hanya ka tafi ofis ɗinka ko shagonka, duk wanda zai maka gaisuwa ya zo ya same ka wurin. Amma a taro a ƙofar gida ana gulma, ana tattauna siyasa, ana waya, ana dariya, kaga duk waɗannan abubuwa da ake yi, wai kuma ana ce dole sai an yi. Ai 'yan izala ne suke ce ba kyau, ai kaza da kaza, kuma in aka taru kai sai a cinye ma abincin magadan, a yi girki a fito da shi, a yi girki a fito da shi hayam, a yi girki a fito da shi hayam. Wasu masu laɓaɓo su ce to maganan fidda'u. A ɗibi kuɗin magada kuma a basu wai su yi fidda'u. Kaji fa. Wallahi maganan zaman makokin nan inda za mu daina shida ya fi zamantowa alheri, saboda al'ada ne, ba shari'ar musulunci ba ne, ba shari'ar musulunci ba. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Ga shugaba zai yi jawabi a takaice, daga nan kuma na? Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a, idan muka zo duk da mu sashi a ciki, sai kuma mu miƙa ma Malam Alhassan sai cika mana da addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa'azinmu na gaba insha Allah gobe a masallacin Juma'a tsakanin magariba da isha'i. Allah ya ba mu ikon halatta. Na biyu, kusan ayyukan nan da muke yi, kada mu rinka jira sai an zo wajenmu, da Allah muna haduwa. Kwanan baya aiwansu daga Pakistan sun zo, kun gansu sun zo na suna su daga Pakistan fa suka tashi suna irin wannan aiki. Namu da kafa za ka zo ma, ba wai sai ka shiga mota ko ka hau goyin ba. Mutum ya rinka kokari
muna halittar wannan wuraren don ayyuka na irin na annabawa. Baka san ladan da Allah zai ya baka ba, takawan da kake ma ba karamin alheri ba ne. Kuma kamar yadda muke kusan muna kokarin akan ayyukan marayu, gaskiya akwai wata mareniya da za ta yi aure ranar asabar mai zuwa, kuma muna so don mu ne iyayen yanzu, don haka muna so mu yi namu kokari don Allah wannan masallacin su yi mana irin kokarin da za su yi, don mu ma a can da masallacin Juma'a da wajen masallacin Malam Jibril duk za a yi kokari, mu yi fiye da yadda za mu yi yayanmu, mu nuna mata cewa kada ta damu cewa ba ta da mu ne iyayenta. Don Allah a yi kokari asabar mai zuwa duk abin da za a iya samu a yi kokari a samu mana, don mu yi mata gata wanda ita ma za ta ji daɗi. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A takbir. Kuma ba don komai ba muke sanar da wannan, wallahi babanta duk da Allah ya masa rasuwa, wato babban mutum ne a wajenmu, saboda duk wani abu yadda ya shafi wannan tafiyan ana cewa fi sabilillahi dai sa hannu aljihu ne kawai ya dumburo kawai ya ce gashi har Allah ya masa cikawa. To ta yaya mu kuma ga 'yarsa nan za ta yi aure ba za mu san abin da za mu yi ba? Da Allah ya kamata mu dage a nan masallacin mu san yadda za a yi, ba ce dai ga wani abu daga nan masallacin ya fito. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Shi ma ainihin ciyaman zai dan ce zai faɗi kalmomi guda biyu, sa'an nan sai mu yi handin over ga wanda zai yi mana wa'azi, zai mana addu'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To duk abin da za a faɗa an riga an ga faɗa, sai dai kawai zan ɗan ƙara jawo hankalinmu musamman a magana dama raɗin sunan nan da ake yi, wanda shugabanci gaskiya ne, duk wanda aka ba shugabanci ya kamata a yi masa biyayya a wannan shugabancin da aka ba shi. Ba mu da shugaba da ya wuce chief imam a masallaci, kuma a tsari na shugabanci idan ka shigo masallaci kafin ma ka ce wani abu ka nemi izini a wajen shi imam kafin ka yi magana. To sai muka tsinci kawo nan ma a wancan lokacin, wanda mun so mu magana a lokacin nan saboda an karar da mutane sanin muhimmancin shugabanci. To amma Allah bai bada iko ba, to amma tunda Allah ya sa yau cikin tambaya abin har ya zo kuma an ƙara mana bayani a kansa, mu sani duk abin da aka ce addini ya riga da zo ka manta da son zuciyanka, ka manta da abin da ka zo ka gani ana yi a gidanku, ka manta da wannan. Ku kalli annabi Ibrahim, dukkan mu na ya fi kusanci ga Allah, amma ya barranta da abin da iyayensa suke yi. To balantana mu yanzu mutum ya ce haka ya gano a gidansa ana yi, kakanninsa haka suke yi, kuma ga labari ya ishe ka an maka wacewa wannan abin nan bai zo a shari'a ba, kuma kace saboda ana gidanku dole sai ka dage sai ka yi shi. To har idan muka kawo abin da Allah ya sauwaƙe bayan an raba din nan, sai a ce to wani kuma daga cikin mu nan yayi addu'a ta musamman, alhali kuma ga chief imamu namu yana zaune. To wani abin lallai na so in yi challenge wani mutum a wancan lokacin, saboda bai dace ba shugaba ga baki daya a tsallake sai a ba mu wani, alhali yana nan ko ba da tare da izini ko ba ba da izinin a yi haka din ba. To yanzu dai mun ji cewar abin nan ba shari'a ta zo da shi bane, al'adunmu ne wanda magada kakanni da kakanni. To tun da an ce ga abin da suna ta zo da shi, sai a yi mai sai a kawar da wancan abin da al'ada ta zo da shi. Wannan shine fi zama alkai da a gare mu gaba ki daya. Ko me kake son sa, to ka kalli sunna da al'ada wanne ne bi, suna tafe. To sai mu jingi da wancan, mu nawa kan mu sauki. Sannan magana ta biyu, a lokuta da yawa idan muna wa'azin nan ina raina yawan manyan iyayenmu dattawa da sauranmu,
sai dai muga yara sun cika wuri gaba ke da mu sani da na gaba ke gane zurfin ruwa. Matukar ba za mu rika zuwa muna cika guri ba, yara na wata rana su ma za mu sare musu gwiwa. Ya kamata idan aka ce akwai alkhairi a anguwa, mutane anguwa su fi kowa nuna mahimmancin wannan alherin da ya zo musu. Yanzu ana muka taɗe ya baƙi da suka zo gurin na mu yan unguwar bai bi mu suka saka mu aljihu a wuce da mu ba, sai dai yara ga sana. Da fata Allah samu gyara kan haka, sau wannan shi zai sa mu samu goyon bayan malaman nan su rika kawo mana wani alkhairi sai kawo mana, ba da mu fi kowa bane, amma sun zaɓi wannan unguwa saboda sun hango haske da ke bibiyar wannan unguwa sai suke kokarin su ga cewa sun yi dashen da ba san ranar da zai tugu ba har illa masha Allah. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir. Assalamu alaikum. Allah ku yi hakuri. Ba dan koriya ko na'u ba, wannan baiwala da aka magana yanzu insha Allah ni kashin kaina ni kashin kaina na yi alƙawarin zan ba da naira 5,000 domin a taimaka wani yaren nan a nuna mata gatin da aka nema wurin nan a ɗora kuma abinda masallaci za ta yi insha Allah. Assalamu alaikum. At-takbir. Allah ta'ala ya karba. Allah ya karba mana gabaki daya. Akwai wani bawan Allah da ya ce do Allah mu sashi cikin addu'a. Yana cikin wasu matsaloli, muna fatan Allah ya tsamar da shi. Allah ya tsamar da shi. Allah ya tsamar da shi. Again, we are having some that is strangers among us that are not understanding that is Hausa language very well, and time has gone. Please we are apologizing. Firstly, you are welcome to our mix, and we are apologizing that all our preaching has been in Hausa language. I hope you understand. But at least the preaching is about depending on Allah subhanahu wa ta'ala, putting trust in Allah subhanahu wa ta'ala, and following the sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. This is at least if we gather all the preaching has been going around all this, inshallah ta'ala. Mala Al-Hasan is going to pray for us finally, inshallah. Allah ya taimake mu. صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم
اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم اغفر لحينا وميتنا صغيرنا وكبيرنا شاهدنا وغائبنا اللهم اغفرهم وارحمهم وأنت خير الراحمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.